To wannan shine kabarin Imam Dr. Idris Abdulaziz wanda muka ziyarci kabarinsa a wannan rana, wanda muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya gafata masa da sauran waɗanda suka rasu a wannan makabata da ke Dungulbi a cikin ƙaramar hukumar Bauchi. Da yake wannan makabata tun lokacin tsohon gwamnan jihar Bauchi Dr. Malam Isa Guda aka dawo ake ci gaba da bisne mutane a ciki, kuma akwai mutane daban-daban waɗanda aka kawo su kamar yadda nake nuna muku. Wannan shine kabarin Imam Dr. Idris Abdulaziz, amma ga ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan waje wanda don su farko ka gabatar min da cikakken sunanka a takaice. To alhamdulillah, sunana Buhari Nuru, kuma ni ma'aikacin wannan makabarta ne. Wato kamar ka shekara nawa kana aiki a wannan makabata? Akalla na shekara ya kai kamar shekara 30. Wanda kana aiki? Ina aiki tun daga wancan tsohon makabarta na Furen Mada. Da aka yi. Yawa muka fara aiki a wajen, muka zo muka karasa da ya cika sai muka dawo nan. Yanzu kan to ci gaba. Yanzu kawai nan kuma akalla mana shekara 15 a wannan makabarta na Dungulbi. Da fara yin biso. Da fara yin biso. To yanzu kaman kana da alƙalmin adadin waɗanda aka kawo su wannan makabata, kaman zuwa yanzu an bi su ne kaman mutum nawa? Alhamdulillah, kaman bangaren manya da muke da shi da aka kawo yanzu nakun nan an kawo mutum 54,837 har da naku yanzu. Wanda muka kawo yanzu. Wanda kawo yanzu. Malam Muhammadu. Malam Muhammadu. Kuma bangaren yara ana 60,833. To bangaren yara kenan. Haka ne. Yauwa. To akwai maganar mata kuma. Maganar mata da suke. An jimlata suke ne. Dama in dai babba ne, in dai mace ko namiji, layin manya ake saka su. Yawa, in yara ne kuma su ne ga can layin yara a can ake saka su. Haka ne. Madaidaita ko kuma wanda aka musu tiyata wajen haihuwa, ko da wani dan ciwo da shi da lafiya ya dan kama su, suka dan samu rashin lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo karan kwanan su. Yanzu kaman za mu iya cewa wannan makabata a hasashenka kana ga dai kai kaman shekara nawa kafin a iya cewa ya cika, kafin gwamnatin jihar Bauchi ta samu wani wajen da za ci gaba da biso? Na'am, alhamdulillah, kamar da wannan kusan wani Allah ne gaskiya ba, kuma a kullum ana kawowa akalla a rana bangaren manyan ba kawo ba in an yi bisu sosai a kowane rana. A Bauchi. A Bauchi aka kawo sama da haka wani lokaci. Haka ne. Wani lokaci kuma kan kai haka, wani wuce haka ma. A rana. A rana. Yara kuma sun fi yawa. Yara akan samu irin 40 da wani abu, ko sun lura kaɗan hakan nan daga safe har zuwa faɗin rana. Daga 6 da buɗewa, 6 na rufewa. Kuma yawanci wani lokaci yana samun baƙi su zo daga wani gari suka zo jinya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo cikawa, to suka mu dai ban gawa da yake muna alaka da su, suka mana waya, to sai mu jira ko da taɓin tashi yayi, sai mu jira su zo baƙin nan zo su yi biso, samu su fita su koma garuruwansu. Haka ne. To kaman da mu iya cewa kaman da yake da kai aka buɗe wannan makabata, akwai wasu fitattun mutane waɗanda suka rasu aka kawo su wannan makabata bayan kabarin Imam Dr. Idris Abdulaziz, wanda da ka mun bayani a kansa tukuna, ko su waɗanda za ka yi rike sunayensu waɗanda aka kawo su wannan makabata? Kaga kamar irin su Ibrahim Abdulaziz. Marigayi Dr. Idris Abdulaziz. Yawa, akwai Ibrahim shi kaman Laushi. Alhaji Ahmadu Laushi. Alhaji Ahmadu Laushi. Ko ba haka wani ko? Akwai irin su baban Takko, baban su kenan ko ake cewa ko? Barayan Bauchi. Barayan Bauchi. Haka ne. Yawa, duk an aka kawo su da makamantan haka. Gaskiya manyan suna da yawa, amma da yake ka san ba wai an sami na kiramin da wasu abubuwan. Wato ka rike sunayensu ba? Na rike sunansu, amma da rike sunansu. Haka ne. Da zan iya tura muku sunansu, bayyana muku sunansu. Haka ne. Yawa, amma insha Allah manya kan sana a kwance a gidan nan. Haka ne. Yawa. Kaman akwai wasu kalubale da ku musamman waɗanda kuke aiki a wannan makabata wanda za mu iya cewa kaman kuke fuskanta, kafin za ka mun ƙarin bayani adadin ku waɗanda kuke aiki a wannan makabata, kaman wani kalubale kuke fuskanta ne? Gaskiya alhamdulillahi babu wani kalubalen da muke fuskanta. Mun dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko makabarta ne wajen kwancin bayin Allah, kuma asirdiyin bayan Allah wani ma yakan shafi rahaman wani, yakan shafi wani.
ba mu taɓa samun wani miskila ko wani abu na tashi hankali wanda da a cikin magabatan nan ba, wanda har ya kai mu cewa ko muka sanar hukuma su samu na baki mu tabbata a kawo na gudunmawa a taimaka mana. Kuma insha Allah tunda aka buɗe makabatan nan mun lura da makabatan nan ba har zuwa mai kamar yanzu gaskiya ba ta fuskantar wani matsala wanda ya ɗaga mana hankali wanda da mu a taimaka mana da gudunmawa ba. Adadin ku wanda kuke aiki kun kai kamar mutum nawa? Akalla mu wanda muke aiki akalla mun kai mutum 30. Wannan da suna nan Da suna nan kowane rana. Akwai waɗanda suke kwana ne? Akwai masu gari wanda suke kwana. To kaman gwamnati ne take biya ko karamar hukuma ko ya kaman tsarin maganan yadda ake samun kuɗaɗe? Akwai mutum 11 wanda dama karamar hukuma dama tun lokacin mulkin Isa ya guda. Ko ba gaskiya bane ko? Yawwa muka fara yace a ɗauke su a ɗauke ma'aikata a dinga biyan mu albashi. Haka ne. Kuma aka ɗauki ma'aikata karamar hukumar Bauchi mutum 11 take biyan mu albashi. A kowane wata? A kowane wata ni ina ɗaya daga ciki. Haka ne. Ko ba gaskiya ne ko? Sauran kuma akwai 'yan makwabta haka sauransu suka zo su taya mu aiki saboda ka san yanayin aikin makabata. Na makabata. Aiki ne mai wahala. Haka ne. Ko ba gaskiya ba mu 11 na gaskiya ba za mu inganta mu wata da aikin ba. Don wani lokaci an kafi so ma an ba rai ma dole sai an jira mu kafin a tona. Amma in mun zo da yawa hakan nan to mukan son mu tona a zo a same shi a tone a yi biso jama'a su samu su fita su kowa kuma. To ba mu labarin yi kafin mu haska masu kallon mu da sauraron mu. Ran da Imam Dr. Idris Abdulaziz ya rasu da a ce ya rasu daren Juma'a an masa sallan zana'ida da safe sannan aka kawo shi a ranar Juma'a. Ka ba mu wasu abubuwa ne wasu darussa kaman ka koya a rasuwan Imam Dr. Idris wanda aka kawo shi wannan makabata wanda kuma kafin daga bisani da mu nuna inda kabarin sa ne yake. Alhamdulillah kamar da abin da darasin da na koya ba wani ba Allah Malam Idris Abdulaziz gaskiya mutum ne hazikin mutum wanda ya zama ya shahara ta bangaren gudanar da ayyuka ta addinin musulunci kuma babu yana cikin manyan malamai wanda haziki wanda suke gwagwarmaya suke da'awa akan hidimar harkan addini. Da rasuwansa da aka yi in ga gidan nan yadda ka san kamar aikin haji in ga dan adam tun daga gate har zuwa makabarta wasu ma suna tsaye akan garin makabarta. Wato kaman baka taba ganin cincirun dan jama'a wanda suka rako gawa kaman wannan ba kenan kake so ka bada? Gaskiya ban taba gani ba. Tun da ne ka aka bude makabartan nan har zuwa Malam Idris Abdulaziz ban taba gani ba. Akan samu ka amma gaskiya ba kamar nasa. Kamar an yi kaman kwanaki nawa ana yawan kamar ziyartar wannan makabarta domin zuwa kan kabarinsa a masa addu'o'i da makamantansu. Ka san ziyaran lokaci ne amma lokacin da ya rasu naka akalla dai kan an kai kamar mota guda wanda bayan Allah suna zuwa daga sassa daban-daban suna masa addu'a suna ziyara suna tafi abin su kuma sannan kuma da ko lokaci bayan lokaci jama'a sukan zo suna masa addu'a da sauransu sababin su. Wato kamar maza da mata kenan? Musamman bangaren maza. Maza gaskiya su suka fi yawa. Su suka fi yawa. Haka ne. Maza su suka fi yawa. To yanzu ka nuna mun a cikin waɗannan kabari nuna mun kabarin shi marigayi Imam Dr. Idris Abdulaziz. Yau je ka kusa da wajen. Shine wannan wanda kake haskawa. Wannan ke haskawa wannan ke gudawa. Wato wannan kenan. Wannan kenan. Shine kabarin Imam Idris Abdulaziz. To yanzu da yake babu wani alama da aka sa a jikin wannan kabari mun ga kaman a wasu jihohi wasu makabatu da aka ga ana manna sunaye da makamantansu kaman shi kabarin Imam Dr. Idris Abdulaziz zamu iya cewa kaman ba sa wata alama ta suna ba kenan dan naga babu wani alama a jiki. Alhamdulillah wannan makabata tana da tsari kuma kanmu muna da shugabanni. Tun lokacin da aka buɗe makabartar nan ba yadda akan cewa a kawo wani shaida ko a rubuta sunan mutum ko wani a jikin kabarinsa akan kabarinsa ba. Amma kowa da ya kawo ɗan shaidansa wanda an su kafa masa wanda duk lokacin da ya kawo ziyara wato kama alama duk lokacin mutum ya zo kan kabarin da ya gwada cewa ga kabarin dan uwansa ko babansa ko wani yayansa ko wani nasa take yakan zo ya zo kan kabarin ya yi addu'a da sauransu in ko bai gane ba akan tambaye mu bi list tun da muka rubuta list kowa da sunansa sai mu bi list sai mu mun gane kan kabarin sai mu zo mu gwada masa kan kabarin. Haka ne. Kabarin dan uwanka. Yawa amma ba a rubuta suna. Ba a rubuta suna. Kwamitin makabata ta hana malamai ne suka zauna kuma suka yi tafaki aka tauna kuma aka tafi da cewa lallai kuma shugabannin mu na saboda mu
suka tabbatar cewa ba a rubuta sunan mutum a kafafen kabari. Wato wannan zamu iya cewa kabarin Imam Dr. Idris Abdulaziz kaman in ba kaman ku ma'aikatan wannan waje ba kowa ma dai san ma da wannan kabarin ba kenan ko sai ya tambaya. Sai ya tambaya kamar wanda ɗaiɗaiku wanda suke zuwa daga wasu garuruwa daban-daban. Amma in dai wani mutum wanda ke cikin ƙwaryen Bauchi ne, in dai mutane ko labari ya ji in ya zo makabarta ina kabarin Malam Idris Abdulaziz da ya zo a gwada masa kabarin sai kuma ya masa addu'a ya kama ya ita babansa. Amma galibi ka in dai ka cikin ƙwaryen cikin garin Bauchi dai wayan gaske a ce ba gane kabarinsa ba. To ni da ka rike shi da ka rike mun to ni suna na Hamza Aliyu ni ne daga kamfanin jaridar Amana Newspaper Hausa ni na jagoranci wato kaman kawo wannan rahoto a wannan ɗaya daga cikin wannan makabata wanda addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta ma Imam Dr. Idris Abdulaziz da sauran maluma da sauran waɗanda suka riga mu gaskiya riga mu gidan gaskiya muna addu'a Allah saka da alheri kai ma da ka taimaka mana wajen wannan bayani muna maka godiya kwarai da gaske sai mun haɗu a wani jikwa. Nagode Allah saka alheri. Yawwa. Allah saka kuma da dukkan musulmi Allah ya saka alheri Allah jikan kowa da rahama Allah kowa ya samu aljanna firdausi. Yawwa kuma alhamdulillah bari ga muku ne abinda muka samu tun lokacin muna wancan makabarta na fadamar mada to kuma inda aka fi saka Allah lokacin ya kuma shekara sama da 30 mun taɓa samu wani yadda ka san kamar yanzu aka saka shi kamar da mutum a wanke shi a sa cikin kafaninsa ba abin da ya same shi yana kwance a cikin gidansa haka muka gyara masa gidansa muka sake mai da kasa a kansa muka rufe shi ba abin da same shi a wannan makabata na farin mada haka ne amma anan kan kafin a dawo nan amma nan kan ba samu batukuna to kaman da a baya ana samun katakan makabata a ce sun kare kaman ciyawa da ake biso kaman yanzu kaman wannan matsala kaman wani hali ake ciki maganan katako makabata da sauran kayayyakin aiki katako da ake samu har yanzu gwamnati tana iya bakin kurinta wanda in ya kare mun sanar ana kawo ba ya karewa kuma a ce har yanzu ya kare ya doge gwamnati bata kawo ba yana da wahala da kuma duwatsun da ake sa kan kabari shi ma ana kawo gwamnati na iya bace kokarinta da kuma kayan aiki gudumawa da kuma ɗaiɗaikun jama'a da suke ba gudumawa na kayan aiki domin ci gaba da aiki a wannan makabarta. To muna maka godiya kwarai da gaske bisa yadda ka bamu daman nan muka tattauna da kai kan wannan ziyara da muka kawo babban makabartar Bauchi. Sake jaddada mana sunanka daga ƙarshe. Sunana Buhari Nuru. To muna maka godiya kwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.